Barkanmu da yau, barkanmu da sake sauda da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu ne akan abubuwan da suke gudana a faɗin duniya baki ɗaya, musamman ma a faɗin duniyar da ta shafi ɓangaren kasuwancin harkar fina-finai, kama ɓangaren ƙasusuwa daban-daban. Idan muka ɗauko kamar ƙasar Amerika, ƙasar Indiya, China, Koriya, Japanese da dai sauransu. Sannan idan muka dawo nan gida Najeriya, akwai abubuwan da suke faruwa a cikin wannan babban masana'anta ta shirya fina-finai wanda ya kamata a ce mun yi tsokaci a kai, kuma wanda ya kamata a ce mun faɗi wasu abubuwa da dama a cikinsu. Haka ne ya sa muka yi tattaki zuwa kan wasu manya-manyan jarumai da kuma ƙananan jarumai wanda ya ƙulli ɓangaren mata da ɓangaren maza, wanda kowanne muka ji ta bakinsa, wanda kuma kowanne muke so mu gaya muku abin da ya faɗa ta bakin shi. Mutane da yawa sun faɗi burikansu, wasu kuma sun faɗi cewa ba su da buri. Akwai maganganu da yawa waɗanda mutane da yawa suka yi, musamman ma ɓangaren jaruman mata waɗanda sun tofa albarkacin bakinsu daban-daban, wanda da zarar ka ji shi ko kin ji shi tabbas abin zai matuƙar baki mamaki, kuma abin zai matuƙar ɗaure miki hankali. Ga abin da wata jaruma ta faɗa kuma, idan tabbas duk wanda ya ji abin zai matuƙar faranta mishi rai, kuma abin zai matuƙar haskaka masa zuciyarsa. Sai dai akwai wata jaruma guda ɗaya wacce ta fita zakka ta faɗi wasu munanan kalamai wadda ko kaɗan kalaman bai dace ta faɗe su ba, wanda a lokacin ma da take faɗa wannan kalaman akwai mutane da yawa daga wasu gurare wanda suke maganganun cewa ko kaɗan ba a cikin hankalinta take ba, ma'ana ba a hayyacinta take ba. Domin da kama a ce tana cikin hayyacinta, babu ta yadda za a yi ta furta waɗannan kalamai, duk da dai da cewa ai ta san da cewa za su yi ciwo kuma za su zo su dame ta a nan gaba. Amma duk da dai da cewa ana yi mata hannunka mai sanda, ma'ana ana ɗan jajjangwalarta. Da farko dai ana ɗan yi mata sayini, ana ɗan ɗaga mata hannu. Wasu kuma suka dinga ɗan fara sunkuya da kansu domin kawai ta gane abin da suke nufi. Amma duk da haka kai ba ta gane ba. Ta ci gaba da zuba kamar kurna, har wasu suka ma fara yi mata magana, wasu kuma suka fara rirrige ta, amma inda ka san umarni ake bata ta ci gaba da faɗa abubuwan da take faɗa, wanda hakan ya yi matuƙar damun mutane sosai, kuma ya yi matuƙar ɗaga hankalin wannan babban masana'anta ta shirya fina-finai. Hakan ne ya sa wani babban jarumi ya fito fili ya magana, yake cewa tabbas abin da wannan jaruma ta yi ko kaɗan bai kamata a ce ta aikata shi ba, domin me idan har tana aikata wannan abu, to tabbas a koda yaushe kuma a kowane lokaci wannan masana'anta tana ci gaba da taɓarɓarewa. Sai da shi kansa wani jarumi shi da bakinsa shi ma ya tofa albarkacin bakinsa, yake cewa tabbas da duka alamu a lokacin ta je ta shawo ne, domin dama kana ganin kalar ta yi kama da kalar 'yan ƙwaya. Sai da muka ƙara dangana abin da wani babban mawaƙi ya yi sabuwar waƙa, yanda yake cewa tabbas bai kamata a ce a bar matan masana'antar Kannywood da su ci gaba da yin abin da suke so ba, ya kamata a ce duk abin da za su dinga kafa musu doka da oda. Wanda kamata ya ce idan mace za ta fita waje, duk inda za ta je ta tabbatar an san inda za ta je, kuma a tabbatar da cewa an ba ta lokacin da za ta fita da lokacin da za ta dawo. Idan sun samu nema a ware musu wani guri na musamman, wanda duk abin da za su yi a wannan gurin za su yi, kar a yarda kowane saurayi ya zo gurinsu, kuma kar a yarda su je gurin kowane saurayi. Wanda mawaƙin ya ƙara da cewa tabbas idan aka yi haka, hakan ne za a samu wani babban sukuni, kuma za a samu babban sauƙi a cikin wannan babban masana'anta ta shirya fina-finai, kuma zargin da mutane suke yi tabbas zai ragu. Dai tabbas a nan ita kanta wata jaruma ta fito ta tsokaci, take cewa ai idan da a ce kai ya mace ce ba za ka so a yi ma hakan ba, da haka bai kamata a ce kai ka fito fili ka faɗa hakan ba. Ina gaya ma wannan magana ne ba don komai ba, sai don kawai ina ganin girmanka da mutuncinka da darajarka. Ba na so a ce ka ci gaba da yin wannan abu, domin idan kana wannan abu tabbas darajarka da mutuncinka da kwarjininka zai iya zubewa a cikin idaniyata. Idan ba ma fita waje muna yin abin da muke so, shin so kake mu kashe kanmu? Duk da cewa ka sani cewa wasu daga cikinmu suna ɗaukar lokaci ba tare da sun koma gaban iyayensu ba. Shin ko mu ma so kake a yanzu mu ma mu ƙaurace wa iyayenmu, ko kuma mu dinga yin wasu abubuwa wanda bai dace ba? Domin ai kamar maganganun da kai abun ya shafi ne, kamar kana so ka ce muna yin abubuwan da ba su dace ba. Ma'ana mu fito fili kana so ka ce kamar muna harkar karuwanci ne a cikin wannan babban masana'anta ta shirya fina-finai.